rana nasabar za ta yi aiki duk wanda bai so jinin manzon Allah ba ba shi ba rahama Allah duk wanda bai so jinin manzon Allah ba wallahi ba shi ba rahama Allah koda da ranar da ya fado duniya sujjada yake yana tasbihi wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.